Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, jawabin shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmad Tinubu ya fusata 'yan Najeriya inda suke cewa zanga-zanga babu fashi, kuma a yanzu haka zanga-zangar ƙasar Najeriya ta zo da sabon salo kamar yadda muka ga matasa sun fara daga tutar ƙasar Rasha inda suke buƙatar taimako daga ƙasar Rasha ɗin kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda zanga-zangar ta zo da sabon salo bayan jin jawabin shugaba Tinubu. Amma masu kallo da masu sauraro kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan fa, muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe, sannan kuma ku taɓa alamar like akan wannan bidiyo, muna godiya. To kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, bayan jawabin shugaba Tinubu da misalin ƙarfe 7:'yan mintuna na safiyar yau, jawabin dai ya yi matuƙar fusata 'yan Najeriya inda muka ga al'umma a jihar Borno, Ibadan da kuma Lagos da Kaduna sun yi matuƙar fusata inda suka fito zanga-zanga ba ma irin 'yan jihar Abuja. Kai tsaye dai sun nufi zuwa Bila nan inda shugaba Tinubu ya yi taro kuma ya yi jawabi. Al'umma da dama dai sun fara cewa juyin mulki a Najeriya shine mafita, inda suka fara ɗaga tutocin ƙasar Rasha suke cewa suna buƙatar taimakon ƙasar domin ta zo ta taimaka musu akan wannan zaluncin da shugaba Tinubu yake yi da kuma mulkin kama karya. Haka zalika a ta daga gefe shugaban ƙasar Najeriya ɗin bayan ya ga halin da 'yan Najeriya suka shiga, amma ko a jikinsa inda ma ya ci gaba da yin abubuwan da yake yi, kuma idan ba ku manta ba dai shugaban ƙasar fa Mr. Bola Ahmad Tinubu tun da baya ƙasa, ma'ana dai tun ranar da aka fara zanga-zanga ya bar ƙasar Najeriya, wanda kuma bai ƙara dawowa ba sai a jiya kenan, wanda ya san yau zai fito yau 'yan ƙasa jawabi, kuma alamu ya nuna cewa bayan gama wannan jawabi da ya fa zai ƙara komawa ƙasar da ya baro tare da iyalansa. Kun ga me kenan, shugaba Tinubu fa yana nufin ƙasar Najeriya sai dai mu ci gaba da haƙuri a haka, to Allah ya kawo mana sauƙi, domin kuwa sauƙin Ubangiji subhanahu ta'ala muke nema a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ɗin, kuma muna neman wasu shugabannin su zo su mulki ƙasarmu, domin kuwa mun gaji da mulkin kama karya da ake mana mu 'yan Najeriya. To wannan shine cikakken jawabin da muka samo daga cikin bayanan da shugaba Tinubu ya yi, da alamu dai a cikin bayanan nasu fa babu wani abu na gaskiya. Allah ya kyauta. Masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi a yanzu. Kar dai ku manta fa idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Muna godiya da ziyartar Zamani TV 20.